A ƙarshe dai ƙasar Amurka ta fara saduda, dolen dole take lallaɓa ƙasar Iran kuma take ci gaba da biya mata muradunta ɗaya bayan ɗaya domin wannan yaƙi ya ƙare, amma a gefe ɗaya kuma tana barazana tana fuffuka kamar irin kawo Iran kan teburin sulhu ta yi ta ƙarfi take sa ta ana wannan tattaunawa ta hanyar jefa wasu kalmomi ɗaya-ɗaya da suke nuna ma duniya izzarta. Wato akwai ilimi sosai a cikin siyasar duniya, idan kana kallon yadda ake buga siyasa ake wasu abubuwa kai kanka za ka ƙara ilimi, matuƙar ƙara ilimi sosai. Wato ƙasar Amurka tana da matuƙar hikima, wato ita ce take so a ƙarƙare wannan yaƙi, ita ce take so wannan yarjejeniya ta yiwu ko ta halin ƙaƙa, kuma ba ta ƙaunar dukkan wani mutum da zai bujiro da wata musiba ko bala'i da za a ce wannan yarjejeniya ta lalace. Haka zalika ba ta ƙaunar a ce an yi wannan yarjejeniya an ƙware ta, kasancewarta babbar ƙasa super power ba ta so a ce ta kunyata. Amma kuma a haka ita ce ta fi kowa ƙaunar cewa wannan yaƙi ya ƙare, shi ya sa take ɗan yin wasu abubuwa masu kama da izza, masu kama da barazana, masu kama da ƙarfa-ƙarfa, don dai idan aka tashi wasan gabaki ɗaya a ce ai ta yi abin da ya kamata, ta nuna izzarta ta nuna ƙarfinta. Amma wallahi ina tabbatar muku a zahirin gaskiya ƙasar Amurka ba ƙaramin laushi ta yi ba, kuma ita ce take cikin matsanancin buƙata, they are desperate sosai da sosai a samu a gama wannan yaƙi. Dalili kuwa za ku ga duka abubuwan da suke faruwa, ƙasar Amurka ce ke ɗan tarbo nan ta tarbo can ta dai samu a zo ɗin dai a yi wannan tattaunawa. An ji labarai cewa ana tsaka da tattaunawa, delegate ɗin ƙasar Iran sun fice daga ɗakin taro, daga baya dai aka samu aka lallaɓo su aka dawo, sakamakon barazanar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fara musu, ana wannan barazana wanda suka ce su fa barazana ba za ta yi aiki ba, sai dai a yi tattaunawa bisa girmamawa. A ƙarshe dai haka aka lallaɓa su dai aka dawo kan teburin sulhu aka ci gaba da tattaunawa, wanda wannan yake ƙara haska ma duniya gaskiya kuma kowa na san ya riga ya san ta, kawai dai kun san yadda abubuwa suke tafiya. A ƙarshe dai an tattauna a ƙasar Switzerland game da wannan yaƙi da kuma yadda za a kawo ƙarshen shi, musamman cikas da ake ci gaba da samu a ɓangaren ƙasar Yahudu da ƙasar Lebanon, wanda ita dama ɓangaren ƙasar Amurka ai ta riga ta saduda ta riga ta bi buƙatun ƙasar Iran da yawa duk za a biya mata, amma inda gizo ke saƙa dama a ɓangaren ƙasar Lebanon ne, musamman yadda ƙasar Yahudu ke ci gaba da kai hare-hare. A ƙarshe dai na ji bayanai da yawa daga bakin mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance, shi kanshi a ƙarshe ya dawo ya bayyana cewa dole idan ana so a samu zaman lafiya kuma wannan yarjejeniya ta ƙullu, sun fahimci dole sai an dakatar da harbe-harbe gabaki ɗaya a wannan yanki, wanda dama harbe-harben ya rage a ɓangaren ƙasar Yahudu da ƙasar Lebanon ne. Ƙasar Qatar ita kanta fa da ita ake wannan yaƙi, har ana tunanin tana ɗaya daga cikin masu matuƙar taimaka ma ƙasar Amurka a yaƙi Iran, amma fa a yanzu Qatar yadda Pakistan ta tashi kai tsaye sai an gama wannan yaƙi, Qatar fa ita ma ta tashi tsaye, tana cikin masu lallaɓa ƙasar Iran, an samu fahimtar juna, su dai su ma sun gaji a daina wannan tashin-tashina a yankin su, a buɗe Strait of Hormuz a ƙyale su a daina kai musu hare-hare su ci gaba da kasuwancinsu. Wannan shi ne zaman lafiya. Qatar ƙasa ce mai kuɗi, suna harkar jiragen sama, suna da man fetur, yaƙi a tsiya ce yaƙi tarwatsa musu ƙasa zai da bala'i su talauce, shi yasa su ma kansu suka gano fa wannan rainin hankali ne, an je kowa ya gudo daga ƙasar shi an zo su a cikin ƙasashensu kawai ake yaƙin nan ana talauta su, shi yasa fa su ma yanzu sun shiga cikin negotiators a samu a gama wannan yaƙi. Abubuwan da aka tattauna a Switzerland sun haɗa da sakin frozen asset na ƙasar Iran, wanda aka ce dama tun farko mun riga mun hakaito muku cewa dala biliyan 12 zuwa dala biliyan 24 su ne abubuwa na farko da za a fara saki, duk da dai an ji wasu maganganu masu kama da rainin hankali da son zuciya, ƙasar Iran ta bijire musu, ma'ana batun sakin frozen asset ɗin ƙasar Iran a yanzu haka dala biliyan 12 da za a fara saki na farko, aka ji shugaban ƙasar Amurka saboda kuɗin fa al'ummar ƙasar Iran ne, dukiyar ƙasar su ce, kawai daga an samu saɓani ko an sa muku takunkumi sai aka ce wannan kuɗin tunda suna cikin bankunan mu mun riƙe ba za mu sakin muku ba sai ran da abubuwa suka daidaita tsakanin mu da ku. To yanzu kuɗin fa al'ummar ƙasar Iran ne, amma saboda rainin hankali wai a sakin kuɗin wai sai dai da a Iran ba za a ba ta gundarin kuɗin ba, sai dai ta sai abincin da manoman ƙasar Amurka suka noma da kusan dala biliyan 6,
haka dala biliyan 6 su ma dai a siyi wani abu makamancin haka da su, ko magani ko dai wani abu na daban. Sai abin ya ban mamaki, na ce lallai mutanen nan shi ya sa wani lokaci in ana sulhu ko wani abu yaƙi ya ƙi ƙarewa da sauransu su rinƙa hanya-hanya, kamar yadda misali yanzu ƙasar Rasha da ake faɗa da ita ma an ce akwai frozen asset ɗinta ya kai kusan dala miliyan 300, dala biliyan 300. To irin waɗannan kuɗaɗe riƙewa fa suke su rinƙa juyawa suna wasu abubuwa wanda ko da bayan an gama yaƙi ji suke idan za su dawo muku da wannan kuɗi kamar nasu ne za su ɗiba su ba ku, abu dai makamancin haka. Sai na fahimci mutanen nan suna da matuƙar son rai da son zuciya da rainin hankali a tattare da su. Ba yadda za a yi kuɗin ƙasar mutane kawai saboda yaƙi ya ɓarke tsakaninku da su kun riƙe, an zo gaɓar da za su karɓi waɗannan kuɗaɗe ku ce wai ba za ku ba da gundarin kuɗi ba, sai dai a sai kayan al'ummar ƙasarku ko a sai magani ko wani abu makamancin haka, wanda wannan gaɓa dai ƙasar Iran ta nuna ba ta amince da wannan buƙata ta ƙasar Iran ba, ta ƙasar Amurka ba game da sakin frozen asset ɗinta. Already yana ɗaya daga cikin deal ɗin da dama aka ce za a yi. A farkon wannan yaƙi, a farkon wannan yarjejeniya za a ba gabaki ɗaya ana a daidai wannan gaɓar a cikin kwanaki 60 ɗin nan za a ba wa Iran dala biliyan 24 ne. Dala biliyan 12 farkon fara wannan yarjejeniya za a sakin ma ƙasar Iran ita. Idan aka kai kwanaki 60 ɗin nan abubuwa sun tafi smoothly yadda ya kamata babu tangarɗa za a ƙara sakin dala biliyan 12. Kun ga an ba su dala biliyan 24 kenan. Sauran kuɗin kuma idan final decision an saka hannu yanzu babu wani sauran yaƙi babu wani sauran saɓani sai a saki musu kuɗaɗensu dama mallakinsu ne su ci gaba da harkokinsu. Haka zalika yanzu an kuma ɗage takunkumi wa ƙasar Iran, fully ɗage takunkumi ta sayar da ɗanyen man fetur ɗinta petrochemical, ta yi washe-washe ta saida ma ƙasashen duniya ta samu kuɗi harkoki su buɗe mata, babu wata matsala ta wannan fanni. An ɗage wannan takunkumi har zuwa waɗannan kwanaki 60 na tattaunawa babu wannan matsalar. A ƙasar Iran haka zalika ƙasar Amurka ta ɗage naval blockade ɗin da ta yi ma ƙasar Iran da dai sauran abubuwa makamantan haka. Ita ma ƙasar Iran ta amince ta buɗe Strait of Hormuz fully a yanzu ita ma duk dai a cikin waɗannan kwanaki da aka ƙayyade. Misali in kwanaki 60 ne yadda aka ce ƙasar Iran an cire mata takunkumi ta sayar da ɗanyen man fetur ta yi komai da ta ga dama, ita ma a cikin wannan kwanaki 60 ɗin ta ba da dama kowa ya yi yadda ya ga dama a Strait of Hormuz, babu toll babu wani abu makamancin haka, abubuwa dai su tafi yadda ya kamata. Kun ga kenan tabbas a matakan farko na kawo ƙarshen yaƙi sun fara tabbata, wanda wannan shi ne gagarumar nasarar da su kansu al'ummar duniya suke ganin an fara samu a wannan yaƙi. Haka zalika sai kuma a ɗan matsa gaba game da batun asalin gundarin dalilin da ya sa ita ƙasar Amurka ta ce tana yaƙar ƙasar Iran, shi ne batun dakatar da ƙasar Iran daga mallakar makaman nukiliya da dai sauran abubuwa makamancin haka, wanda aka ji mataimakin shugaban ƙasar Amurka ko kuma in ce shi kan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana maganar cewa za a kai matakin da ƙasar Iran za ta amince ta ba da dama ƙasar Amurka ta zo a yi inspection na duba yiwuwar da gaske ne ƙasar Iran ta yi commitment cewa ba za ta mallaki makaman nukiliya ba. Domin su har yanzu a tsorace suke da ƙasar Iran. Su ba ma su yadda cewa babu ma makaman nukiliya a cikin ƙasar Iran ba. Shi ya sa duk da ake ta waɗannan ɗauki ba daɗin suke ganin fa kamar ma ƙila akwai dunƙulallun makaman nukiliya, suke so wai a ba su wata dama ko hurumi a zo a yi inspection, a zo a bincika a lalubi makaman ƙasar Iran a gano tana da makaman nukiliya ko babu. Ƙasar Iran ba ta amince ba, wannan ma zallar rainin hankali ne. Ni a iya tunanina ba ma iya banda tsoron suna tsoron Iran tana da makaman nukiliya, wannan ma ai kamar leƙen asiri ne. Misali muna faɗa da kai in ƙyale ka zo ka duba rumbun makamai na ka ga meye a ciki da iya abubuwan da na mallaka saboda ka san tanajin da za ka min nan gaba, kuna ganin wannan abu zai yiwu? Ai ba ma mai yiwuwa ba ne. Na san ƙasar Iran ba ta amince ba kuma ta ce ba za ma ta amince da hakan ba. Wato a zo a yi inspecting ɗin duka makaman ƙasar Iran wai a gano tana da makaman nukiliya. Suna jin tsoron ƙasar Iran ko tana da makaman nukiliyar, amma kuma ni na fi ganin kuma kun san za su iya haɗawa da ya zamana hakan wani mataki na leƙen asiri a gano wai me ma asalin gundarin abin da ƙasar Iran ta taka kuma meye take da shi a ƙarƙashin ƙasa, wanda in da ana jin tsoron akwai wasu abubuwa ƙila a gano babu, ko kuma ɗin abin da ake tsammani ba za a gani ba a zo a gani. Wato kun ga hakan kamar wata ƙofa ce ƙasar Amurka take so ta buɗe na gano sirrin nauyin makaman ƙasar Iran, wanda ƙasar Iran in ta amince da haka ai ta gama yawo.
ta yi rejecting ɗin wannan buƙata ta ƙasar Amurka tun da fari. Batun uranium shi kanshi da sauransu, har yanzu ƙasar Iran shi kuma ta ce ƙofa ba a buɗe take ba a daidai wannan gaɓa na shin fitar da shi za a yi a ƙasar, dilution ɗin shi za a yi, rage mai ƙarfi za a yi, abubuwa dai ya zamana cewa bai kai matakin da za su iya ƙera makamin nukiliya ba. Haka dai shi ne matakan da ƙasar Iran ta ce wannan batu ba yanzu ba ne, sai idan waɗannan abubuwa da aka sharɗanta a farkon wannan yaƙi sun daidaita, shi ne za ta amince a zo a fara tattauna wannan buƙatu, wanda wannan shi ne daidai. A ƙarshe a nan abin da nake so mutane su fahimta shi ne, duk abin da ƙasar Iran ta yi na farko tun daga farkon yaƙi zuwa wannan mataki, gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda gaɓar da za ku kalla shi ne yanzu fa lallaɓa ta ake. Idan ta ce tana buƙatar kaza a mata, idan ta ce ba ta son kaza a ce an fasa, haka ake lallaɓa ta. Me ya janyo haka? Tsagoran tsabar turjiya da shirin yaƙi. Duk mutumin da ya gane a koda yaushe a shirye kake kana cewa kule, yana ce maka kule za ka ce cas, yana ɗan kiyayarka, saboda yaƙi fa ba kowa ba ne yake son sa. Ko da kana da makamin da za ka kashe mutum, idan ka fahimci shi ma yana da makamin da ta iya yiwuwa gurin ƙoƙarin kashe shi ya kashe ka, to zai ɗan kiyaye ka, don duk duniya ba wanda yake so ya mutu, duk duniya ba wanda yake so ya shiga cikin masifa. To babban abin da ya sa suke ɗaga ma ƙasar Iran ƙafa, sun san cewa ba wai kara zuba take sai dai su ci zalunta babu abin da za ta iya yi ba ne, a'a, kuna yi mana za mu muku. Shi ya sa fa aka kawo ga wannan matakin, wanda wannan yake nuna muhimmancin kowace ƙasa ta tsaya da ƙafafuwanta, ta yi tanaji na musamman ta kare kanta daga dukkan wani abubuwa na barazana, musamman daga ƙasashen waɗannan ƙasashe. Suna da baƙin cikin a ce in dai kana ikirarin musulunci, a ce kana da wani ƙarfi da za ka iya kare kanka. Yanzu ku duba a ce cikin ƙasashe guda 9 da ake ikirarin suna da makaman nukiliya a faɗin duniya, ƙasar musulmi ƙwaya ɗaya ce, ƙasashe 8 gabaki ɗayansu ƙasashensu ne, wanda Iran a dai jerin ƙasashen musulmi ita ce ƙasa ta biyu da take ta fafutuka sai ta samu wannan makami. Su kuma sauran ƙasashen da ba su da makaman, ba su da sojoji, ba su da komai, yaya lamarin su yake kasancewa? Har shi ne ake samun dama ana tsoma musu baki a kan siyasar ƙasarsu, a ce ba kwa ba wa mata 'yanci, ku ba mata 'yanci, ba a nishaɗi a ƙasarku, ba a ƙwallon ƙafa, ba a kaza, kamar yadda kuka ga ana ma ƙasar Saudiya. Da mata ba sa tuƙi, aka bar su su yi tuƙi, aka zo aka ce a gina stadium, aka gina stadium, aka zo aka ba da dama aka rinƙa siyo 'yan ƙwallo ana kaiwa cikin ƙasar. A ƙarshe aka zo aka fara ba wa mawaƙa dama su shiga cikin ƙasar su rinƙa irin manya-manyan mawaƙan nan fa, mawaƙan hip hop na Turawa, aka rinƙa ba su dama suna shiga cikin Makka suna performance. Aka zo aka ce za a gina wani birni na biliyoyin kuɗaɗe, wannan birnin ana maganar ba shari'a a cikin shi da wasu abubuwa makamantan haka. To irin wannan fa, da wannan gaɓar wataran sai sun lalata kai shari'ar ma nan gaba sai a zo a ce takura ce, dole sai kun cire shari'a saboda 'yancin ɗan adam. To haka fa irin rashin tanaji yake janyo ma al'umma. Amma yau idan kana da wani ƙarfi, idan ka ce da tsallen kwaɗo za a rinƙa yawo a ƙasarka, ba uban da zai hauro ya ce ba za a yi haka ba. Ku duba North Korea, saboda tana da makamin nukiliya, baƙo ya shigo cikin ƙasar ma ya sa kyamara yana ɗaukan titi sai an kama shi an garkame shi. Dokar ƙasarsu ake bi, sutura sai irin wacce suka zaɓa 'yan ƙasarsu za su sa. Ba a sa kayan Amurka a cikin ƙasar North Korea, jeans haramun ne saboda mallakin 'yan ƙasar Amurka da suke sawa, ka saka jeans ba a sawa. Duk wani abu na al'ada dole shi za ka yi a ƙasa, gidan TV wanda ƙasa ta yarda da shi, shi za ka rinƙa kalla, intanet an yi cutting duk wani abu da zai zamana cewa ana shigo musu da wasu gurɓatattun abubuwa ko a musu leƙen asiri don sun haramta. Me yasa? Saboda suna da makamin nukiliya. Ƙasar North Korea kenan. Amma yau ƙasar Saudiyya tamu ta musulmin duniya, saboda ba su da ƙarfin da ya kamata, yau su ne ake cewa su ƙyale mata su yi tuƙi, su ƙyale mawaƙa a shiga, su ƙyale. Wannan shi ne babban hatsarin da duniya ya kamata ta fahimta. Na gaya muku akwai lokacin da zan zo na yi bidiyo na musamman game da abubuwa da dama da muka yi lakin da abubuwan da ya kamata a ce al'ummar musulmi sun yi a duniyan da Afirkan da ma Najeriya da ko'ina idan ana so a yi surviving. Duk duniya ba wanda ya isa ya tsira shi kaɗai. Kowaye kai a irin modern rayuwa da ake ta yanzu, wallahi ba wanda ya isa ya kai labari shi kaɗai. Dole sai ka haɗa kai da wani, sai ka haɗa kai da mafi kusanci da kai, kun cire wasu abubuwa a tsakankaninku, kun sa ma kanku wasu dokoki, kun haɗa kai, wallahi shi ne kaɗai za ku yi nasara. Amma idan ba haka ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, nasara har abada. Kai hatta ƙasashen musulmi ya kamata a ce yau akwai wani haɗin kai a tsakaninsu.
su za su mara baya su ce wallahi sai Saudiya ta mallaki makaman nukiliya, saboda ita ce jagora ta al'umman musulmin duniya baki ɗaya da sauransu. A Saudiya manzon Allah a Makka manzon Allah a Makka wato a Madina kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da sahabbansa, kai ga Ka'aba ga masallacin Annabi, ƙasar da duk wani al'umman musulmi yake alfahari da ita a ce ita yanzu ba ta da wani makami da duk wani mutum da ya mata barazana a duniya za ta ce mai cas in ya ce kule, babu haka. Kun san wannan abin ai ganganci ne. Irin haka ne za ku ga ƙasƙanci yana fuskantar al'umma, mu kuma babu abin da za mu iya yi, sai dai kawai mu ta addu'o'i muna tsine-tsine, bakinmu iya abin da zai iya kenan. Babu wani action da wata ƙasa za ta iya ɗauka a duniya balantana ta taimake mu. Wannan shi ne. Yanzu ku duba su saboda suna da ƙarfi, har a ƙasanmu Najeriya wai ana taɓa mabiya addinin Kiristoci sun zo da sojoji ko sun kawo hari wai za su taimake su. To yau da wata ƙasa ta musulmi tana da ƙarfi kwatankwacin haka, kuna tunanin duk inda ake musulmi suke cikin wata barazana ko tashin hankali, su ma ba za su je su kai ƙorafi a taimake su ba? Za su kai. To me yake janyo mana haka? Rashin haɗin kai, rashin yin abin da ya dace domin tsare addininmu da al'ummarmu a faɗin duniya. Wannan shi ne a taƙaice. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sababbin labarai game da halin da ake ciki. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.